Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma 'yan uwa da abokan arziki fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa da mu a daidai lokaci. Ina fatan kowa na jin ƙoshin lafiya. Ina wa Jala Lifestyles fatan alkhairi da kuma ina ƙara sanar da ku cewa idan yau ne farkon zuwan wannan tasha ta mai albarka, da Allah ka daure kai mana subscribe. Yau tashirin mu ta kawo mana hanya ne za ka yi registration da Jala Lifestyles cikin sauƙi. Duba da ganin wasu suna samun matsala wajen registration, yanayin za ka ga mutum yana sauri ya sa sunan wanda ba shi ne ba, kuma wajen gyara ya zo ba shi matsala. To insha Allah wannan tasha za ta ƙoƙarin yi ma komai a natse, kuma ko da abokinka ne za ka tura masa da link, sai ka haɗa masa da wannan bidiyo ka tura masa don ka samu sauƙin yi wa kanka bayani. Kuma insha Allah da zarar ya kalli wannan bidiyo namu sai ya fuskanci abin da kake nufi, kuma zai register cikin sauƙi. To yanzu da farko dai za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Sannan dole sai ka samu link, ma'ana referral username wanda ya ɗauke ka sa password ɗinka kenan. To idan za ka samu abokinka ko ɗan uwanka wanda ya nuna maka wannan harka ya koya maka, sai ya baka link. Ma'ana mu yanzu namu link ɗin yana kan WhatsApp ne, ba mu je mu ɗauka mu fara aikin. Ka shiga WhatsApp ɗinka haka. To ga link ina kamar da kuka gani, sai na taɓa wannan link ɗin. Duk wanda ba shi da link za mu ajiye link a description, ko kuma yi mana magana ta WhatsApp don za mu ajiye number mu. Misali. Da zarar kawo kan link ɗinka nan gurin zai fara kawo ka. Idan link ɗinka ya fara kawo ka nan, to kaga ya kawo ka wajen yin register kenan. Wato na farko shine wajen yi wa full name ɗin. Ya kamata mutane ku ɗauka gurin nan yana da kyau a bashi nutsuwa sosai, saboda ya kamata a ce akwai ID card, sannan akwai ka da sunan bankinka, yadda ma'ana sunan da ke kan bankinka za ka sa shi ya zama daidai. Kada daga baya wajen yin payment ya zo ya kasance ka samu matsala, ka dinga ganin laifin ka ne. Ya kamata ka samu sunan da ke kan bankinka da yake ID card ɗinka daidai, ka sa shi a nan gurin. Ni misali sunana zan sa kamar Abubakar Usman, shi ne ke kan banki na, kuma ke kan ID card ɗina, kuma shi zan ɗora a kan Jala Lifestyles account ɗina misali. Nan gurin ya username za ka sa, ma'ana username sunan da za ka rinka amfani da shi a kan wannan shafi. Shi ne username ɗina. Nan gurin na uku za ku ga Safatina 12, ma'ana shi ne ainihin sunan safansu ɗin. Ma'ana ni ne ainihin wanda ya bani wannan link kenan da zan yi register da shi. To sunansa ne ya bayyana. Nan za ka zo ka sa email ɗinka, zan ce email ɗin daidai. Ana Abdullahi Garba Salis. Yawwa. Nan ma sai ka sake maimaita Gmail ɗinka kamar haka. Nan sai ka zo ka zaɓi ƙasarka. To za ka dinga tahowa ne ƙasa har inda aka sa maka Nigeria. Da ka je inda aka sa maka Nigeria sai ka click haka. Nan sai ka zo ka sa phone number kamar haka na Abdullah. Nan sai ka zo ka sa date of birth kamar haka na Hazo. Nan sai ka zo ka yi password naka, ka ce character 8 za ka amfani da su, ko sama da 6. Masha Allah, bayan ka gama saka password naka, nan ka kasance ko password ɗin wanda za ka manta shi ba, saboda kar ka manta. Za ka ga wasu akwatuna guda biyu, sai ka taɓa kamar haka. Nan ma sai ka zo ka taɓa, sai ka yi signing off. Yawwa, da zarar ka yi sign off zai nuna maka haka, to account is successful. Nan sai nuna maka kai saving password ɗinka ne, ma'ana akan wayan kai sai kai saving ɗin password naka, da ka shiga direct zai shiga maka. Yawwa, zai kawo ka nan. Ga sunana kamar yadda na amfani da shi 3SKM. Nan kuma ga password ɗina, idan kuka duba wanda na sanya ga shi Abdullah, sai ka login in kamar haka. Da zarar ka yi login in nan zai kawo maka bayani, yanzu ka zama cikakken ɗan kamfani na Jala Lifestyles. Nan zai kawo maka wasu takaitaccen bayani ne akan Jala Lifestyles, wanda kuma mana abubuwan da ake ciki a yanzu. In ka ga za ka iya karanta sai ka tsaya ka karanta, idan kuma za ka yi gaba sai ka danna reading message na. To alhamdulillah, kamar da kuke gani ga sunana nan ya bayyana a sama, Abubakar Usman. Wannan gurin kuma shine ainihin link nawa, https nan. Ga shi nan dai shine ainihin link nawa. Idan zan tura abokaina nan zan yi copy ɗinsa. Misali
na yi copy din nawa sai in tura wanda nake ganin zai yi ta kasa na. Nan ga correct potential income nan sun baka, ga total future share nan sun baka, ga correct estimated FC value nan sun baka, ga total commission nan baka da komi tunda baka ce yadda za ka yi shi ba. To alhamdulillah kun ga kamar nan shine cikin ainihin kamfani. Nan ga shi naka personal verification link is now available, click here to introduction. Nan shine idan za ka shiga kai verification, ma'ana idan za ka shiga ka biya ɗan kamfani. Yanzu dai kana matsayin sunan ɗan kamfani ne, amma me har yanzu sunanka yana a wajen kamfani bai shiga cikin kamfani ba. Idan ka verification shine ka zama cikakken ɗan kamfani. To insha Allah kuna tare da mu za mu nuna muku yadda za ku yi verification kuma ku biya kuɗin ku successful ba tare da kun samu matsala ba. Sannan kuma insha Allah za mu yi ƙoƙarin nuna muku ko da kun samu matsala hanyar da za ku yi ku gyara cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Idan yau ne farkon zuwan ka da wani tasha ta mai albarka da Allah ka daure ka mana subscribing don mu samu damar sanar da kai dukkanin shirye-shiryen da suka shafi Jaya Lifestyle da zarar mun ɗora. Bisalam, ina mana fatan alkhairi Jaya Lifestylers masu kuɗin gobe.